Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa ma'aikatan agaji a yankin iyakar ƙasar Nepal da Tibet na can suna aikin lalubo waɗanda suka tsira da ransu daga mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa. Kafafen yada labarai a Amurka na cewa wani alkalin kotun soji ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a shekara ta 2028. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce shugaba Tinubu ya kere duk wani shugaban kasar da aka taɓa yi na dimokuraɗiyya a tarihi aiki, abinda PDP ta ce kayya. Abubuwa dai na jin daɗin rayuwa ga sunan da yawa waɗanda aka kwararo ana yi. PDP ta yi an gani, APC ma ta yi an gani. To sai babban 'yan Najeriya dama su duba su gani shin wannan magana gaskiya ce. A jamhuriyar Nijar haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi ne suka yi wa matasan 'yan jarida da masu fafutuka a shafukan sada zumunta horo kan daidaita jinsin al'umma da kuma kaucewa wariya a aikinsu. Ya za su yi amfani da wannan kalma da ake ce gens, menene manufarta, ya za a iya zamanto duk cikin abin da za su watsa sun yi aiki da wannan jansi da yaƙi da wariya. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna. Rundunar sojin Nepal ta tura jami'anta kusan 2,000 domin taimakawa aikin neman mutanen da suka ɓace bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a arewacin ƙasar. All roads and still communications. Wakiliyar BBC ta ce har yanzu tituna da hanyoyin sadarwa a toshe suke. Rahotanni sun ce fiye da mutum 160 sun mutu a sakamakon ambaliyar yayin da sama da 'yan yawon bude ido 600 ne ke cikin waɗanda har yanzu ba a san inda suke ba. Sannan a iyakar da ke yankin Tibet na China kuwa kafafen yada labaran China sun ce mutum 3 sun mutu yayin da ake neman sama da wasu 500 da suka ɓace bat. Hotunan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa mai ƙarfi ya rika kwarara cikin yankunan da jama'a ke zaune yayin da mutane ke gujewa suna zuwa tuddai don tsira da rayukansu. Ambaliyar ta lalata ƙauyuka gaba ɗaya tare da rusa hanyoyi da gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki. Kafafen yada labarai na Amurka sun ce wani alkalin kotun soji ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a watan Yuni shekarar 2028 fiye da shekara 25 bayan harin. An kama Khalid Sheikh Mohammed ne a shekarar 2003 kuma tun daga shekarar 2006 ake tsare da shi a sansanin sojin ruwan Amurka da ke Guantanamo Bay a Cuba. Ana zarginsa da tsara harin ta hanyar amfani da jiragen saman fasinja da aka yi garkuwa da su wajen kai hare-haren kan cibiyar kasuwanci ta duniya da kuma hedikwatar tsaron Amurka ta Pentagon a shekarar 2001. Harin na 11 ga Satumba dai shine mafi muni da aka taba kaiwa a ƙasar Amurka inda ya sanadin mutuwar kusan mutum 3,000. Wani mutum daga Ingila ya zama na farko a duniya da aka cire masa wani ƙari a ƙwaƙwalwa ta hanyar tiyata da aka gudanar tare da taimakon fasahar ƙirƙirarrar basira wato AI kai tsaye yayin aikin. Likitoci a asibitin Jami'ar London University College London Hospital sun ce mutumin mai suna Rice Hibbert, mahaifin yara biyu daga yankin Bedfordshire, na iya rasa ganinsa da ba a masa wannan tiyata ba. Fasahar AI dai ta rika nazarin hotunan bidiyon aikin tiyatar kai tsaye yayin da ake aikin, tare da ba likitocin shawara kan yadda za su kauce wasu muhimman jijiyoyi da hanyoyin jini da ke cikin kwakwalwa waɗanda ke da wahalar gani. Researchers hope that with larger trials using AI Wakiliyar BBC ta ce masu binciken na fatan da manyan gwaji na wannan tiyata ta amfani da ƙirƙirar basira ta AI, wannan hanyar za ta iya taimakawa wajen yin tiyata ba tare da matsala ba kuma cikin sauri. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin Meta wanda ya mallaki shafukan Facebook da Instagram ya amince da ɗaukar matakan da za su taƙaita yadda matasa a Amurka ke amfani da shafukan a wani ɓangare na yarjejeniyar sulhu ta dala miliyan 18,000 da ya kulla da wasu jihohin ƙasar da suka zarge shi da cutar da yara. Wani alkali a jihar California ya amince da yarjejeniyar, yana mai cewa za ta taimaka wajen magance illolin da ake danganta da kafafen sada zumunta. da yake kamfanin na Meta ya musanta aikata wani laifi, amma ya ce zai kaddamar da tsauraran matakan tantance shekaru tare da sanya wa'adi ga tsawon lokacin da matasa za su rika amfani da shafukansa a kullum.
Meta dai ya kuma ce zai biya kashi 1/3 ne na kuɗin sulhun kawai idan sauran manyan kafafen sada zumunta ciki har da YouTube da TikTok sun amince da irin waɗannan takunkumai. Matakin da yana zuwa ne gabanin bahasin da shugaban kamfanin na Meta Mark Zuckerberg zai bayar kan batun. Tun da farko dai jihohin da suka shigar da ƙarar sun nemi a biya su diyya ta kusan dala miliyan 200,000. Akalla mutum 12 sun mutu sakamakon gobarar daji da ta ɓarke a arewa maso yammacin ƙasar Algeria. Hukumar kare fararen hula ta ƙasar ta ce gobarar ta bazu a larduna da dama na ƙasar da ke arewacin Afirka. Rahotanni sun ce mutane 5 daga cikin waɗanda suka mutu a lardin Jijel suke. Jami'an agaji da na kashe gobara suna ta ƙoƙarin shawo kan gobarar tare da hana ta bazuwa zuwa wasu yankunan da jama'a ke zaune. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su kamar yadda aka ji a labaran duniya, rundunar sojin Nepal ta tura dakarunta 2,000 domin aikin ceto mutanen da mummunar ambaliya ta ritsa da su a arewacin kasar. Mutane fiye da 160 suka mutu yayin da ake ci gaba da neman wasu da dama ciki har da wasu 'yan yawon bude idanu fiye da 600. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Daga cikin sunayen da aka baiwa BBC na masu yawon bude ido da lamarin ya ritsa da su har da wasu 'yan Birtaniya mata 5 da kuma maza 2. waɗanda shekarunsa suka kama daga 19 zuwa 50. Akwai kuma wasu Amurkawa mata 4 da maza 4, baya ga wasu 'yan Australia da New Zealand da Canada da Malaysia da kuma Afirka ta Kudu. Can ma akan iyakar Nepal da yankin Tibet na China, kafafen yaɗa labaran China sun ce mutum 3 sun mutu, yayin da ake neman wasu sama da 500. Hotuna da bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa mai ƙarfi ya rika kwarara cikin unguwanni, yayin da mutane ke guduwa domin tsira da rayukansu. Ambaliyar ta lalata ƙauyuka da dama tare da rusa hanyoyi da gadoji da kuma tashoshin samar da wutar lantarki. Badamasi Abdulkadir Mukhtar kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a kasar ta kirji cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kere duk wani shugaban kasar da aka taba zaba a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa da haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Sai dai tuni 'yan adawa ciki har da jam'iyyar PDP wadda ta kwashe shekara 16 tana mulki a ƙasar kafin zuwan jam'iyyar ta APC ta ce jama'ar ƙasa ne ya kamata su yi alƙalanci tsakanin salon mulkin APC da na PDP. Absalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu ga kuma rahotonsa. A wani abu mai tangandawashin aka yau, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta bayyana shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya zarta duk wani shugaban ƙasa da aka yi cikin shekara 27 da dawar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wato tun daga kan Olusegun Obasanjo da Umaru Musa 'yar Aduwa da Goodluck Ebele Jonathan, kai har ma zuwa wanda ya gada Muhammadu Buhari ta fuskar samar da shugabanci mai inganci da kyawawan manufofin tattalin arzikin ƙasa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Felix Moka, shi ne ya yi wannan ikirari a hirar da wata tashar gidan talabijin a Najeriya, wato Channels ta yi da shi. Kuma Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC, ya yi ƙarin haske kan mizanin da aka yi amfani da shi wajen bayyana hakan. Wato akwai dalilai da yawa. Idan ka dubi babban birnin tarayya Abuja, kai ka san cewa an zo da ayyuka kuma ana yin ayyukan nan ra'ayin aini ga sanan kowa yana gani. Haka zalika idan ka je ko wace jiha a Najeriya, kama daga hanya da ake yi, makarantu da ake ginawa, asibitoci da ake ginawa, sauye-sauye da ake samu ta fannin noma, abubuwa dai na jin daɗin rayuwa ga sunan da yawa waɗanda aka kwararo ana yi, wanda a da ko da ana yi zafin yin da kuma yawan yin su da ake yi a wannan lokacin sun keta na wanda aka rika yi a baya. Wannan shi yasa ake ganin shugaba Tinubu ya ɗara sauran shugabanni wajen yi wa ƙasa aiki. To sai dai wannan ikirari yana zuwa ne yayin da 'yan Najeriya da dama ke kokawa da matsin tattalin arziki da dai sauran matsalolin rayuwa. To gaskiya ne akwai matsin ko'ina, kowa yana ji a jikinsa, hatta ni da nake magana nan ina ji a jikina. Amma wato matsi ne na sai an sha wuya akan sha daɗi. To ana gabar shan wuyan ne, wanda yana nufin cewa an kusa ziga lokacin da za a ji daɗi. Kuma idan ba a yi hakan ba, daɗin ba zai samu ba, sai dai a yi gyaran gangar auzunawa, amma gyara ne ake yi irin na mai ɗori tabbas.
Sai dai Sanata Umaru Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, yanzu kuma ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar, ya ce ai mai maɗi shi ke talla, kuma gwanin goge ba faɗi yake ba. Mu a wurinmu in mun yi magana akan ce adawa ce. To sai mu ban 'yan Najeriya dama su duba su gani shin wannan magana gaskiya ce, domin za su kwatanta aikin da jam'iyyar PDP ta yi da kuma aikin da jam'iyyar APC ta yi. PDP ta yi an gani, APC ma ta yi an gani, sai su auna sai su yanke mu kansu hukunci. Ba sai wani mutum ya zo ya ce a'a gwamnatin su ta yi aiki ba. 'Yan Najeriya su fahimci cewa propaganda ba ta siyasa, duk wannan abun ba a faɗe shi ba sai yanzu zaɓe ya matso. Me yasa da can ba a faɗi ba? Ai an san ba ya aikin ba. Yanzu ne lokacin da zaɓe ya matso ake son a gwada wa mutane ƙarya da gaskiya don a ruɗa su ma kasa gane miki daidai miki ba daidai ba. 'Yan Najeriya su makan su kiyamun laili su kalli gaskiya, in lokaci yayi su yi abin da ya dace. Bisa ga dukkan alamu dai, 'yan siyasar Najeriya sun fara cewa sarbu dangane da babban zaben da ke tafe. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A Najeriya da alama batun cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi ya sake dawowa sabo bayan da tsohon mataimakin shugaban kasar kuma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar adawa ta ADC Atiku Abubakar ya yi alkawarin dawo da shi idan ya nasara a zaben 2027. Mayar kuma duk wani wanda ya sa shi kudi zai mayar. Ai babban abu shine an cire tallafi, ina an cire ko ina kudaden suke. Tuni dai wannan batu ke ci gaba da haifar da zazzafar muhawara a fagen siyasar kasar. Wannan yaudarar mutane yake yi, mutumin da yake kan gaba wajen ikirarin cire tallafi yanzu kuma zai zo yana waɗannan kalamai har ma yana zai soke wannan tsari bayan kuma shi ne ma kan gaba wajen yin irin wannan maganganu a baya. To ku kuna ganin abu ne mai yiwuwa a iya dawo da tallafin man fetur din? Me yasa wasu ke ganin batun a matsayin daɗin bakin 'yan siyasa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To ga masu sha'awar bayyana ra'ayinsu a filin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a a shirinmu na karfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, idan mai duka ya yarda sai ku aiko da saƙon murya ta shafinmu na WhatsApp a lamba plus wato alamar tara kenan 2 3 4 8 0 3 9 6 0 6 3 6 9 muna dako. To a jihar Katsinan Najeriya ma dai bisa ga dukkan alamu rikicin cikin gida ne a jam'iyyar APC ke ci gaba da daukar hankali sakamakon yadda sabani da rashin fahimta tsakanin gwamnan jihar da mai ba shugaban kasar shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Kabir Masari ke ta ruruwa. Duk da cewa dai kasancewar mutanen biyu ba su fito fili sun caccaki juna ba, amma rahotanni na cewa magoya bayan su na cacar baka a shafukan sada zumunta musamman ma game da rashin ganin sunan gwamnan jihar a cikin kwamitin yakin neman sake zaben shugaba Tinubu. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana. Rikicin siyasar dai na ƙara ɗaukar hankali ne tsakanin gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umaru Radda da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Ibrahim Masari. Bayanan nan tattaro na cewa abin da ya ƙara fito da saɓanin fili a baya-bayan nan shine gayyatar da aka yi wa jami'an tsaron gwamna Dukko biyu zuwa hedikwatar 'yan sanda bisa zarginsu da hannu wajen yaga fastoci da wasu hotunan Ibrahim Masari da wasu 'yan siyasa, inda rahotanni ke cewa har yanzu mutanen biyu suna hannun jami'an tsaro a Abuja. Mai wada dan malam shine daraktan yada labaran gwamnan jihar Katsina, kuma ya shaida min cewa a iya saninsa babu wata matsala tsakanin gwamna Dukko da kuma Ibrahim Masari. A yadda kowa yake ganin wannan jita-jita a kafafen labarai na yanar gizo ne ma haka na ganta. Iyaka abin da na sani na san jam'iyyar APC a Katsina dai na san tana zaune lahiya lau. Bayan ma tana zaune lahiya lau shirye-shirye na aka na yadda za a gudanar da hada-hadar kamfen na mai girma shugaban Bola Ahmed. Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren Ibrahim Masari amma haƙata bata cimma ruwa ba.
A gefe guda na tuntuɓi Dr. Kabir Umar Musa 'yan ɗaki na Jami'ar Umar Musa 'Yar'adua mai sharhi kan harkokin siyasa, inda ya ce dama ana samun irin wannan rikici a siyasa a duk lokacin da aka samu su mutum biyu masu karfin faɗa a ji a jiha ɗaya. Saboda kowanne cikinsu wato yana da ƙarfi ne, kuma ka san a Hausawa suna cewa ba a sarki biyu a lokaci guda. Shi gwamna shi ne jagora na kowane ɗan siyasa a fati ɗinsu a cikin jiha. To sai kuma gashi sai aka samu shi kuma wannan ya je can gidan sama ya yi karfi wanda ya kama da za ka ga cewa kusan arewa ko Najeriya gaba ɗaya babu inda hannun shi bai kaiwa. So kuma shi ɗan adam na cire dama interest baya zuwa ɗaya, sai an daure an cije an mai da komai ba saboda abin da ke faruwa shi influence din Kabir Masari wato idan ya shigo cikin jihar Katsina wato wasu sukan kalle shi kamar shugaban kasa ne saboda irin wato kusancin da ke akwai. So sai dai matsalar da ke akwai ni ina ganin abin da ya jawo ta wato yan gani na iya ne yan neman su samu abinci. Saboda da dan abu ya faru kaɗan sai kaga an canza mashi wani dimension dan saboda ya bata ma wani bangare rai. Dr. yan ɗaki ya ƙara da cewa inda matsalar take shine bangarorin sun kasa ganewa cewa suna tunkarar zaɓe ne, kamata ya yi kowa ya mayar da wukarsa a kube don kada su baiwa 'yan hamayya kafar da za su kama lagonsu. Duk jam'iyya wadda za ta tinkari zaɓe duk irin wannan rikice-rikicen ba nata bane, saboda idan tana wannan rikice-rikicen za a samu hudoji wanda su kuma 'yan adawa wayannan hudojin duk huda da suka gani sai sun daɗe ta sosai kuma aka ƙara wato ruruta abun. Amma kowanne za ka ji ba zai fito ya ce maka kai tsaye akwai rigima ba, sai dai kawai suna cewa kawai ji suke a kwararo. Suna iya ɗinkewa ka gane ai akwai lokacin da idan aka ga uwar bari idan uwar bari ta kai bari za ka ga cewa an daina faɗa. Rahotanni sun bayyana cewa akwai lokacin da gwamna Dukko Umaru Radda ya ce ya san waɗanda suke ƙoƙarin yi wa gwamnatinsa da baibayi daga Abuja, inda ya ce idan lokaci ya yi zai bayyana sunayensu. Haka shi ma Ibrahim Masari ya taɓa ambata cewa shugaba Tinubu ya yi wa jihar Katsina komai, wasu manyan jihar ne suke hana ruwa gudu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. Inda yanzu yake karfe 7 na safe ne saura minti 13 haka kuma yake a Mada da ke jihar Zamfara a Najeriya, haka ma kuma lokacin yake a Mada da ke jamhuriyar Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su. Sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar kan batun horar da 'yan jarida game da wariyar jinsi. Amma yanzu bari mu nufi Ghana. Inda gwamnatin ƙasar ta Ghana ta ƙi karɓar tallafin kusan dala miliyan 1.700 kwatankwacin kuɗin ƙasar CD miliyan 20 da kamfanin MTN Ghana reshen katafaren kamfanin sadarwa na Afirka ta Kudu MTN Group ya bayar domin tallafawa 'yan Ghana da aka mayar da su gida daga Afirka ta Kudu sakamakon rikicin kyamar baƙi. Cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Laraba, ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce gwamnatin ƙasar ta himmatu wajen ɗaukar nauyin kwashe 'yan ƙasarta da kuma taimaka musu wajen sake gina rayuwarsu bayan mayar da su gida daga Afirka ta Kudin. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris. A cikin wata sanarwa da aka fitar, ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce gwamnatin shugaba Mahama ta riga ta tanadi kuɗin da ake da bukata domin ci gaba da dawo da 'yan Ghana gida da kuma taimaka musu su sake komawa rayuwarsu. Saboda haka ba za ta iya karɓar gudunmawar ba. Ma'aikatar ta ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za ta bayyana cikakken kuɗin da aka kashe wajen dawo da 'yan ƙasar domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Shugaban hukumar gudanarwar kamfanin na MTN da ke Ghana, Dr. Ismail Yamson, ya shaidawa kafofin watsa labarai na ƙasar cewa kamfanin ya bayar da gudunmawar ne domin taimakawa mutanen da aka dawo da su sake gina rayuwarsu. Ya kuma yi Allah wadai da hare-haren da ake kaiwa 'yanci rani 'yan Afirka a Afirka ta Kudu. Sai dai, ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okuzeto ya ce an riga an sanar da kamfanin cewa gwamnati ba za ta karɓi gudunmawar ba. Kawo yanzu dai, kamfanin na MTN a Ghana bai mayar da martani kan matakin gwamnatin ba, kuma bai amsa buƙatar BBC akan neman jin ta bakinsa ba. Ghana dai ta dawo da fiye da 'yan ƙasarta 1,000 daga Afirka ta Kudu. Bayan zanga-zangar nuna adawa da 'yanci rani da ta shafi 'yan Afirka.
Ahmad Kabo Idris kenan da wannan rahoto. Yanzu kuma sai batun jamhuriyar Nijar, inda a jihar Maradi ta kasar haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi suka yi wani zaman horar da matasan 'yan jarida da masu fafutuka a intanet na yini biyu kan daidaiton jinsi a cikin aikinsu na yau da kullum, da yadda ake samar da bayanai cikin bin ƙa'idojin aiki da kuma amfani da kayan aikin zamani na digital. Wannan dai taron bita kan haɗa jinsi da zamantakewa a cikin aikin jarida yana da nufin samar da kwararrun kafofin watsa labarai na gida don samar da abubuwan da suka fi dacewa da kaucewa ra'ayoyin da ba su dace ba da kuma karfafa shigar dukkan al'umma cikin al'amari. Ga rahoton Cimaila Isufu. Hada batun da ya shafi bambancin jinsi cikin ayyukan matasan 'yan jarida, rediyo da kuma masu fafutuka a kafofin sada zumunta na taka muhimmiyar rawa wajen kawar da ra'ayoyin kuskure na gida da kuma inganta yanayin zamantakewa mai cike da adalci, daidaita wakilci ta hanyar ba da murya ga mata, matasa da ƙungiyoyin da aka ware a fagen jama'a, yaƙi da ra'ayoyin da basu dace ba, rage nuna wariya ga jinsi ta hanyar aikin jarida da ɗabi'a, da amfani da kafofin watsa labarai na gida don haɓaka haɗin kai da zaman lafiya mai ɗorewa. Hadiza Hima na daga cikin waɗanda suka ba da horon. Maudidi wanda muka tattauna saman shi maudidi ne wanda yake zancen jinsi, musamman a cikin aikin da ya shahi jarida da kuma aikin da ya shahi masu yada labaru saman yanar gizo-gizo. Ya za su yi amfani da wannan kalma da ake ce ma gens, menene manufarta, ya za a iya zamanto duk cikin abin da za su watsa sun yi aiki da wannan jensi, da yaƙi da wariya, da yin daidaito a tsakanin al'umma.